jagora ni nake bukata a rawa. Jagora zan miki ki gane a rawa. Jagora ni nake bukata a rawa. Jagora zan miki ki gane a rawa. Hakika ne dai zani biki ne sau da kafa kin ji ya he Ni zan tare ka, ni ma sau da kafa zan biye ma a a a a. ki rike ni ya sahi baki min dan magana mai nagarta he. Ka bincike ni ma zan magana mai nagarta a a a a. Ki zuga ni ko in ta da kwanji in zage dan ya baki he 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 he. Kai ne muradi fararen magana kai nake wa a a a a. Tsuntsaye shawagi yau suke a sama kin gani he he he. Tsuntsaye shawagi yau suke a sama kin gani he he he. Mu ma mu wala ka jefe ni ura ma a kauna a a a a. Jagora ni nake bukata a rawa. Jagora zan miki ki gane a rawa. Jagora ni nake bukata a rawa. Jagora zan miki ki gane a rawa. Ga fulawa ni ma ka ban furanni na rika he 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 he. In har na baki ni bandar na riga taimaka min A a a a. Ginshiki na in babu kai fa zani na mace ka jiya